cikin ku aiki wannan abar wai kata Hajiya kin sha wannan abu? Na sha uku uku da zaki da zaki Emeka, come. Who told you to buy this alcohol for Hajiya? No, I don't buy alcohol. Let me see him buy a bit. This one don't get alcohol. Now I make I buy and give her. What? Na uwarka. I say na uwarka. I don't see you like her. You don't. Wannan. aikin ba ƙarami ba ne.